ko manzon Allah ne ina Allah ina manzon Allah ayya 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 sai yayi haka sai ya zauna Abu Bakar yace ya Rasulullahi naga ka miƙe kuma ka zauna yace eh haka nan karatun yake ai da kaga na miƙe ina a aljanna ne da zan yebo afullin aljanna in ba ku kuci sai daga in na yebo kuci ba za ku ƙara jin daɗin komai ba a duniya Annabi Muhammadu shi ne wanda alfaza zai yake cewa a hasiru mutu kayya mai jin zafin manzon Allah ka mutu mutuwa ba daɗi ran ma ba daɗi annabi dai mun gode ma sai na Yeah.
Paina bo bambanji, mone kida butu ika.